innama ana basharun mithlukum lalle ni mutun ne kwatan kwacin ku ga ya musu annabi mutun ne kwatan kwacin mu kwatan kwacin mu daga wace irin sifa kwatan kwacin mu na sifal halitta har na sifal halitta amma daraje shi ta kowa daraja kashi inda abin da mutane ba su gane ba dole ka ce annabi mutun ne ta sifal halitta amma yayi kowa daraja yaya to in baka sashi ba cikin mutane cikin me kake so ka sashi kowa abubuwan nan da ka gani makhlukat mutun suke ma hidima kama tun daga mala'ika mala'iku ne ke tare da kai yanzu suke tsare da kai idan ka kwanta misali kana barci ba bi bane sai yi biyu na'am sifa ce raqibun atibun wanda suke tare da kai kuma busurabba da kai sifa ce ba sunan su bane ba diyawa ne wannan su zo wannan su musa wannan mala'iku Allah ya hore suna mun aiki diyawa akai daya in ka kwanta kana barci kai namiji kowa tara a jikinka a bude suke gaba daya wa yake tsare da su Allah subhanahu wataala ya aiko mala'iku suna tsare da su umma tace kowa goma a jikinta wanda kowace kowa ta shiga cikin jikinta wa yake tsare da su Allah ya aiko mala'iku suna tsare da su Kuduwa ganifa abin yana da bada al'ajabi mutun zai kwanta a ƙasa yayi barci ya tashi awa daya ba abin da ya same shi amma idan mutun ya mutu minti 10 yana kwanta a ƙasa mala'ikun bisu nan sai kiyashi ya taso mai ko ba haka bane kiyashi zai taso mishi saboda babu tsaro yanzu shikenan ko ina mala'iku hidima suke ma dan Adam to halittu na ubangiji wanda muke gani mala'iku ka tabbata annabi ba mala'ika bane saboda mala'iku su annabi suna mun hidima kuma babban su jibril iya kawo ma annabi wahayi haka ne ko sai dabbobi annabi kuma baka ce mai dabba a an kace ma annabi dabba sai mu ce kaka furta ko sai mi sai tsuntsaye baka sa shi ba cikin tsuntsaye sai abubuwa da batat shajara itace shi baka ce ba itace ne sai abubuwa sandararru busassu kamar kasa da dutse da sauransu wannan ma ba shi bane sai mi kuma sai ruwa kuma ba ruwa bane to cikin mi zaka sashi cikin mi zaka sashi mutun ne ta sifal halitta amma mutun kuma mai daraja shi kai shi mutun daraja gare wa laqad karramna bani adam Allah ya ce mun daraja dan adam dan adam daraja gare ka wanda take ita ce to akan wannan da Allah subhanahu wataala ya ce mutun ne mun san shi mun san gidan su mun san uwayen shi mun san baban shi mun san uwar shi mun san diyan shi yayi aure mun san matekun shi ko ba haka bane sunan shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sunan baban shi Abdullahi sunan uwar shi Aminatu an aihe shi a Makka ya mutu a Madina kabarin shi yana a Madina ko ba haka nan bane diyan shi bakwai Abdullahi da Al-Qasim da Ibrahim mata hudu Fatimatu da Zainab da Ruqayyatu da Ummul Kulthum duka diyan shi ne wanda mun sani ga mata kun shi da Fariya har ma Khadija bayan ta mutu ya aru su Sauda da su Aisha ga sunan mata kun shi wanda ya aura kowa ya sani kuma ga inda ya rayu ga inda ya mutu ga shekarun da ya a duniya shekara 63 to me kake so ka sashi mutum ne mai daraja Allah ya daukaka shi ta sifal halitta annabi mutum ne qul innama ana basharun mithlukum ga ya musu ni mutum ne kwatan kwacin yuha ilayya ana yi min wahayi wahayi kan da ake mini annama ilahukum ilahun wahid ku sani lalle abun bautar ku Allah Allah shi ɗaya yake babu macancancin amma ibada da gaskiya ce shi babu wani wanda za a ma abinda ake ma Allah subhanahu wataala duk abinda ake ma Allah in ka kuskura ka ma wani to ka tabbata shine kake cewa kai shirka